abu ɗaya da ka in an taso makaranta ka samu karanka mai kwari ko ka samu tsimanga duk wanda ya dage ka zane masa. Wai an ta cewa baba na wai an ci saka ban lobe. Nace wallahi Allah duk da ya ƙara cewa baba na an ci saka ban lobe ko a baba sai ke na jahila dukkan dukkansa. Kuma kai aka ce hancin babanka kamar lobe baka zubar da jini ba. Wallahi ai yaran garjeje ne Allah sore alquran da dan dalili ne Allah da dan koyi. Da dan koyi da tukuikuye yi. Baka tukuikuye ba akai na da ka tukuikuye. Akai na da ka tukuikuye kenan. Akai na Allah ina yanzu abin da zai dan Allah dan annabi idan ka zo gida kaga an kare ko mara ɗaya ce taka amma in dai ka wuce mara ɗaya Allah ka shiga gida Allah sai na zo kina ina ma ka zuba ma alkaki yaro yau na biye haba Allah to ka bi aikin banza na biye allura to alquran ga ma na fara mun da nan da ya kaula san ya yara koma baya lungu da himmerwa dan dage Allah na dinga yi shi mai ruwa koma ba kai ka koma bayan wallahi dan girman Allah ka